YNC. Assalamu alaikum masoyana maza da mata, ni sunana Yusuf Auta Lazio a masana'antar YNC Group. A wannan shekarar 2023, ma'ana 2023 ɗin nan, ga watan biyar nan da kwana 12 in Allah ya kai mu, akwai gagarumin biki wanda za a gudanar da shi a ƙasar Arewa. So wannan bikin angon sunan shi Garba Abubakar, amaryan tashi ita ce Zainabu Awu. Na soko album na wakar bikin. Masoyana, zan ɗora wannan wakar a TikTok ɗina har da Instagram ɗina da kuma Facebook da Twitter. Zan postin ɗin shi a YouTube channel ɗina. Kar ku bari a baku labari, ku je ku sacin Yusuf Auta Lazio da ku ɗauko wannan wakar in Allah ya kai mu ranar rai da lafiya. Na gode da karfin gwiwan da kuke min. Kafin ma aza saki waka, akwai gagarumin gasa wanda za mu saka a wakar. Zan aza wakar a TikTok ɗina. Ina so duk wanda ya ɗauki wakar ya yi mamin ɗin wakar, ya samu followers da kuma liking mutum 1000. Akwai kyaututtukan da za mu ba da shi a kamfanin mu YNC. Ina so wannan wakar kar ku bari a baku labari. Da zara in an sake ta YouTube channel ɗina, ku je ku sace Yusuf Auta Lazio, ku yi min subscribe kuma ku danna min kararrawa. Da zara in an ɗora wakar za ku ganin ta. Ina fata alkhairi gare ku. Ga phone number nan 08085462298. Wanda ke neman ƙarin bayani sai ya kira mu a wannan number. Wannan bikin nan za a gudanar da shi ga watan biyar nan shekara 2003 da kwana 12 in Allah ya kai mu rai da lafiya. Angon Garba, amaryan Zainabu, ina nan zuwa gare ku. Allah ya kai mu ranar bikin nan. Allah ya kai mu rai da lafiya. Fatan alkhairi. Kyakkyawa, oh son kowa, oh yar baiwa, oh. Ni ne Yusuf Auta Lazio.